SMT Entertainment and News Television. Amadadin hukumar zabe ta jihar Zamfara za su karkashin jagorancin shugaban zartarwa ta hukumar Alhaji Garba Muhammad Damburan Guso mai Allah na miƙa sakon ta'aziyya ga mai daraja gwamnatin jihar Zamfara Alhaji Dr. Bello Muhammad Matawallan Maradu da mai martaba Sarkin Katsina Guso Alhaji Ibrahim Bello da iyalan marigayi Alhaji Ibrahim Mallaha bisa rasuwarsa haka kuma hukumar na yi wa daukacin jama'ar jihar Zamfara ta'aziyya akan wannan babban rashi. Allah ya gafarta masa da sauran al'umma baki daya. Wannan sakon ta'aziyya ne daga sakataren Zase Alhaji Sani Halilu Gaura a madadin shugaban hukumar zabe ta jihar Zamfara Zase Alhaji Garba Muhammad Damburan Guso mai Allah. SMT Entertainment and News Television.